Wani lokaci da ya gabata a kasar Ingila an yi wani rikakken attajirin mutum mai kuɗi sosai. Kwatsam wata rana sai Allah ya yi masa rasuwa. Hakika mutanen wannan gari sun yi bakin cikin mutuwar wannan attajiri domin ko ya kasance mutumin arziki ne mai tausayawa talakawa. Hakan ne yasa maza da mata suka yi kuka akan mutuwar wannan attajiri. To bayan an gama kukan mutuwarsa sai aka yi masa jana'iza sannan aka yi masa sutura domin a kai shi makwancinsa. An kawo shi makabarta kamar yadda aka saba idan mutum ya mutu sannan kuma an mai jana'iza an binne shi a cikin kabarinsa. Sai dai kuma abin mamakin da ya faru shine bayan an binne shi a cikin kabarinsa kawai sai aka ga wata babbar macija ta fito daga cikin kabarin. Mutane sun tsorata sosai da abin da suka gani sannan suka yi ta guduwa suna ceton kansu. To bayan hakan ta faru sai mutane suka yanke shawarar cewa su je su sake haka wani ramin sai su sa shi tunda wannan macija ta fito. Hakan aka yi mutane suka je suka sake haka wani sabon ramin sai da kuma abin mamakin da ya faru a nan shi ma wata katuwar kunama ce ta fito daga cikin kabarin da aka sake hakawa kuma ta hana abin da mamacin. Hakan yasa mutane suka zauna suna shawara suna tunanin cewa me abin da yake faruwa ne wanda ya hana abin da wannan mamacin a cikin makwancinsa. Gashi dai kowa ya san cewa wannan attajiri mutumin kirki ne to amma me yasa wannan annoba take faruwa da makwancinsa? Hakan yasa mutanen suka yanke shawarar cewa su je su samu babban malamin cocin garin domin su faɗa masa abin da yake faruwa. Hakan kuwa aka yi sai mutanen suka tashi suka je suka samu wannan babban malamin coci sannan suka yi masa bayanin abin da yake faruwa na wannan bawan Allah attajiri da ya mutu kuma ƙasa take karɓar sa. Nan take wannan malamin coci ya shiga dubawa cikin littattafai domin ya ga menene abin da yake faruwa da wannan mamaci da ƙasa take karɓar sa. Sai dai kuma abin da wannan malamin coci ya gani a cikin binciken sa gaskiya ba alkhairi bane ba domin ko ya ga cewa tabbas wannan attajiri akwai abin da yake aikatawa wanda ba daidai bane ba kuma ya saba wa addinin su. Hakan yasa wannan malamin cocin ya tara mutane sannan ya masa bayanin cewa tabbas wanda mamaci akwai abin da yake aikatawa wanda ba daidai ba. Sai da kuma gaskiya mutane sun yi mamakin abin da wannan malami ya faɗa domin ko kowa ya san cewa wannan attajiri mutumin kirki ne mai halayya ta kore. Ga san kyautata ma mutane ga sadaka da kuma tausayin na ƙasa da shi ta za a ce kuma yana aikata abin da ba daidai ba. Hakan yasa wannan malamin ya bada shawarar cewa to indai haka ne a je a tambayi ƴan uwansa domin su faɗi cewa ko akwai wata halayya da yake aikatawa kafin ya mutu wacce ba mai kyau bace ba. Nan take aka tashi aka tafi gidan wannan mamaci gurin matansa domin a tambaye su faɗi cewa ko sun san wata halayya da yake aikatawa kafin ya mutu. Matansa uku ne sannan kuma dukansu suka yi bayanin cewa gaskiya mijinsu mutumin kirki ne babu wani abin da yake aikatawa wanda ba daidai ba kuma kowa san da haka. Sai ɗaya daga cikin matan ta ce kaiwa ne gaskiya ku ji tsoron Allah mu faɗa masa gaskiya yanzu lokacin faɗan gaskiya ne domin wannan miji namu ya samu rahamar ubangiji. Sai matar ta ce gaskiya malam a cikin wannan gidan akwai wani ɗaki na alhaji wanda bamu san komai da ke cikin sa ba wanda kuma muna da tabbacin cewa a cikin wannan ɗakin babu komai sai shari domin ko baya bari kowa shiga cikin ɗakin in har kuna buƙatar amsa ku to dole sai ku shiga cikin wannan ɗakin domin kuwa na tabbatar da cewa idan har kuka shiga cikin wannan ɗakin za ku samu duk wani abin da alhaji yake aikatawa kafin ya mutu. Nan take wannan malami ya ja mutane suka tafi zuwa kofar wannan ɗaki. To jama'a a ganin ku menene abin da za a gani a cikin wannan daki wanda wannan bawan Allah yake aikatawa wanda babu wanda ya sani? Za mu kawo muku karshen wannan labari a sati mai zuwa amma kafin nan ku yi mana subscribe sannan ku danna mana alamar karrawa domin sani da zarar mun dora. Mun gode.